Ai, yohala ko na bugu ne, ko kuma kukan nan. Ko kuma idan talauci ya dake ka, kawai ka ringa gane-gane ba kai raba dalili. Ni ma fa san kukan me nake ba. Kai ma kukan kake? Ci gaba. Ai, su kuma annan da suke ta wuce suke kukan nan ba. No. Na ga wannan mahaukaci ne. Le monde part en couille.